kamar yadda liman ya hudu ba ya tsawatar ya faɗakar akan abin da ya shafi wannan zindiganci da rashin kirki da aka yi na zagin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da cin zarafinsa da cin mutuncinsa a wannan gari na Kano. Wani abu ne wanda yake mutawatiri sananne ya faru. Muna kira kamar haka: abu na farko, wajibi ne ku al'umma musulmi ku yaba wa wannan alkali, ku yi masa addu'a. Alkalin da ya yanke wannan hukunci ga wannan zindiki da ya zagi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a ba shi kariya, saboda ana nan ana ta zaginsa, ana bata shi saboda ya yanke wannan hukunci. So da muna magana cewa ba sa hukunci da abin da Allah ya ce, to yanzu sun yi, sai mu yaba musu, kuma wajibi ne mu ba su kariya. Abu na biyu, wajibi ne duk wani lauya da yake musulmi, to ga aikin lauyanci ya zo, ga inda za ku yi turanci, ga inda za ku tsaya ku yi yaƙi, ku yi amfani da bokon da Allah ya baku. Wajibi ne kowane lauya ya zo ya ba da gudunmuwarsa wajen taimakawa ya ga wannan hukunci da aka yayi an zartar da shi. Bincike ya tabbatar, masana sun faɗa cewa alƙalin nan ya bi dukkan wasu hanyoyi da dokoki da ƙa'idoji na ya tabbatar da wannan hukunci. Duk wata kofa da wani mara gaskiya ko mai ha'inci zai iya kullowa cewa aikin bai yi ba ko hukuncin bai yi ba, ya yi kokari. An yaba wannan alkali don yana cikin alkalai na kwarai a nan Kano, wanda idan abubuwa suka rikice su ake bawa su hukunci a kai. So mu yaba masa, kuma ku lauyoyi ku zo ku yi aiki, ku yi ta rubutu, kuma ku bi shari'an nan ku rakata don ku tabbatar mana kuna son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wajibi ne samari matasa masu rubutu a Facebook, masu rubutu a WhatsApp, masu rubutu a Instagram, masu rubutu a Twitter, ku fito ku bayyana son ku da ƙaunar ku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wallahi idan muka zuba ido ba mu yi magana ba, mutanen nan za su binne mu gaba daya, kuma za a yi ta wannan abun ana maimaitawa. Manzon Allah shine our last card, shine katin mu na ƙarshe, shine katin mu na ƙarshe. So taba annabi taba mu ne, taba duniya ne gabaki daya. Wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassada fi turabi dafina. Abu Talib yake cewa wallahi duk jam'in kafirai ba su isa su zo su tarar da kai ba, sai dai a zo a binne ni. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama darajarsa ta fi karfin bayan an ci mutuncinsa, bayan an wulakanta shi, bayan an tozarta shi, har a zo ana neman shawara ko ana neman ra'ayin wasu mutane. Sannan abu na gaba shine magana ta gaba ɗaya shine ga hukuma. Da ya kamata ana sauke wannan hukuncin, hukuma ta sa hannu a rataye wannan zindikin kurin, kar a bata wani lokaci. So ya rage ga gwamnati, muna jira ya rage ga gwamnati ta sa hannu a rataye wannan zindikin. Mu musulmi ba mu yadda ba, an ci mutuncin addinin mu, an wulakanta annabin mu, an tozarta annabin mu, kuma an taba mana dukkan abin da mai mutunci a tattare da mu an taba mu. So muna kira ga gwamnati, kamar yadda liman ya faɗa ya hudu ba, wajibi ne a bi mana hakkin mu. Yan human rights, ku ji tsoron Allah. Yan human rights in ka ji suna magana galiban to wani abu ne da ya shafi addinin musulunci. Yanzu a garin nan fa, a wannan satin fa, wani alkali ya yanke hukunci ga wani dattijo mai shekara 60, ya yanke masa hukuncin kisa, amma 'yan human rights sun ce ya yi daidai saboda ya yi fade. Akan hukuncin fade aka yanke masa a kashe shi ga baki daya. A satin nan duka bai wuce kwana 3 ba, a nan garin aka yanke hukunci da doka cewa duk wanda ya yi fade a fidiye shi. 'Yan human rights suka ɗaga hannu suka yi tafi suka ce ya yi daidai. To an zo ana maganan wai human rights, wai an taɓa darajar ɗan adam. Is the holy prophet sallallahu alaihi wasallam not a human being? Manzo Allah ba human being bane? Is our prophet not a human being? Is a human being and is a prophet. So ɗan adam ne shi ma, yana da haƙƙi.
so idan ana magana hakkin dan adam to shi ma manzon Allah hakkinsa ne a bi masa hakki idan an ci mutuncinsa, sannan kuma shi annabi ne daga cikin annabawan Allah, so yana daukan kwanso guda biyu. Wajibi ne lalle a zartar da wannan hukunci ga wannan zindiki da ya zagi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Kuma wallahi al'azimu shine zaman lafiya shine ku rinka yi hukunci idan an cuci mutane an zalunce su. Wannan shine ya lalata wannan kasa, wannan shine ya wargaza wannan kasa. A zo a abu ba a hukunci, wasu marasa tsoron Allah suna ta rubutu na banza mara amfani, a taba annabi har mutum yana da bakin da zai zo ya bude wai ya ce wai human right. What is that human being? Waye wannan mutumin? Hakkin wannan mutumin ya baki annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. So muna nan muna jira, mun sa ido, musamman gwamnati ita za ta yanke wannan hukunci. A aqidar mu ta ahlus sunna ba mu daukan doka a hannunmu, amma kuma dole ne za mu yi dukti, hukuma za mu gaya mata gaskiya ta dau hukunci a rataye wannan mutumin mu huta kawai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.